saurara Allah shi taimi sarki, Allah shi kalama sarki lafiya dan majalisa da hakimai don sarki da ne a gaban mai mataba da majalisa a wasu neighboring state don sarki da wannan ƙungiya kamar yadda ta rubuto mai mataba tana neman ta zo don inganta wannan al'ada suka zo da sunan ziyara ta tashe wanda ake yin ta cikin azumi kuma mai mataba a matsayinka na uba ga kowane al'umma ka amince domin ko da yaushe kana kokari wurin karewa da muradu na al'adunmu da kuma raya al'adu na gargajiya har kuma ka amince su zo yau domin su gabatar kuma wannan ƙungiya don sarki da ga alamu ga yadda da suke bayani ta haɗa masu sana'o'i da dama domin wasan gargajiya da films da wake-wake da sauran abubuwa don sarki da zan baiwa shugaba na wannan tafiya tasu domin su gabatar da maka na shi shugaban. To Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara masarki lafiya. yanzu kai ne sarki tarihi ya dawo an abada ba zai gode ba Allahumma malikal mulki tutul mulka man tasha Allah ne وتنزع الكام من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير فلا واسنا سجود الشكر عليك baka shawara in za ka yi godiya muke ma Ahmad Nuhu sarki shi ka ba wa sarkin Zazzau sarauta gidan Mallawa a Zazzau muna ta marawa jika gidan Yarauta tsatsona alo ɗan zini kaji maza suna a kushewa ya Allah ya kawo mafarci sarki ina waka mata Allah ya da kwanaka barkan kare yake wanka bai tingewa to alhamdulillah muna godiya ga Allah an nishadu da wannan tashe da gabatar wanda kowa ya dan fahimtar da basirarsa kuma saboda lokacin sallah ba zai yi a ce kowa ya yi abin da nashi ba kowa ya yi gabatar ba sai dai Allah su da akwai lokuta da dama da za a samu yana da ke daga ana ganin fiye da sun rodiya ga mai mataba to bayan nan sai mai mataba ya jawabi na sanya albarka da godiya don ba mu tunanin mai mataba ya magana kuma wanda ya sake magana to shi ne muke ganin za a fanna wannan dama don shi wanda ya jagoranta wanda ya gajiya a wannan harka na wasan kwaikwayo ya ga yau kuma har gobe suna kokari musamman a gidan wadda masu ko to suna kokari don sarki ne na kwana 90 don sarki ne to muna fata kwana Allah ya ba da basiran gudanar da ayyuka a masarautar Zazzau. Duk wanda ya zo masarautar Zazzau ya ga canje-canje na ci gaba, wannan muna godiya kwarai da gaske. Kuma muna godiya yadda aka ba mu dama muka shigo wannan fada ake yi da mu. A ƙarshe roƙo da aka yi wajen guda uku muna da godiya na farko ɗakin taro na biyu
shi ne in son samu ne mu ɗan samu wani ɗan daji ko gona a wajen gari inda za mu yi tiyata village, wato inda muke ɗan shirya fina-finai. Wannan shi ne roƙonmu wanda muke ƙara maimaitawa da gidan talabijin, wanda duk aka yi magana 'yan kasuwa suna iya shigowa su yi, ba dole sai gwamnati ba. Mun gode kwarai da gaske shi kan shi spika wanda Allah ya bamu na ƙasa baki ɗaya. Muna daɗa roƙo, mun san aiki ya mashi yawa, ƙasar ne ke gabansa, amma kuma ɗa baya mantawa da asalinsa wato gidansa. A ɗan ba mu dama mu samu ganin shi saboda gaya mashi ainihin bukatunmu ta hannun mai martaba in ya sa baki. Mun gode kwarai da gaske, mun gode kwarai da gaske. Wannan hawan sallah in za a yi, muna roƙo 'yan waƙoƙin nan a ɗan sama mana 'yar mota wanda za mu a samu 'yan sifika a ɗan rinka bin mai martaba da wa'annan waƙoƙi in ana hawa. Mun gode kwarai, mun gode kwarai, mun gode kwarai. Allah ya ida ni. Allah ya ida ni. To, an saurari jawabai baya ga wannan tashe da wannan kungiya ta kawo martaba. Yanzu a saurari godiya da sanya albarka wanda ubanmu mai martaba sarkin Zazzau zai yi mana baki daya. Allah shi ta musa. Allah ya kara ma lafiya. Allah ya kara basira. Bismillahirrahmanirrahim. Majalisa da hakimai da wani ƙungiyar kirki na artist da asalin mutane da graduate. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Wata bambanci da guda bayan da suke saboda wannan karamci da aka yi aka ji wanda ziyarci rana ne albarka kuma a wata da tsarki da ke faru da yanci a yau su da Allah ya da kai. Amen. Kuma wannan ayyuka da kuke yi kusan kodayaushe domin farakar da jama'a kan abubuwa daban-daban suna da tasiri kwarai a cikin al'umma saboda suna nishaɗar da mutane suna jin daɗi kan yadda kuka tsare al'adunmu wanda yake na baya su ma su taso su gane irin wane ne su da ya karcar da su irin al'adu wanda yake suka gada iyaye da kakanni. To muna fatan alheri, Allah ya sa albarka ciki. Amen. Kuma Allah ya karbi azumin mu da muke ciki a wannan lokaci. Amen. Mun saurari da irin bukatun da kuke da shi musamman na shi na ofis da kuke magana kan rubuta da shi speaker. To haka ne na rubuta da shi. To Allah ya da in ya dawo tunani sai ta umra sai mu aika musu da reminder kan wannan delegation da kuka zo da kuma shi abin da zai yi. Da fatan Allah zai sa a yi nasara kuma mu samu wasu izini kuma wancan abin da kuka nema na muku wakilin wani to aiwan san wakilin ko ya mutu ne da duka muna da shi Muna da wakilin tarihi da al'adunmu gaba da ɗaya. al'adunmu gaba ɗaya. Idan gina shi baya waka ko? Saboda haka za ku dai mu yi nazari menene ya dace da ku. To
da zai muna da yanzu doka da yake ba mu kirkire-kirkiren sarrafa marasa ma'ana, saboda haka maza mu duba mu gani saboda mahimmancin ko abubuwan da kuke yi wani an samu shugaba wanda yake ya yi daidai da wannan lokaci da ake tafiya da kira za a samu ka samu coordination a cikin activities of Allah ya kara wasu muna sa barka wanda suka zo daga nesa da wasu garuruwa don fitaro nan su muna godiya gare su fatan nan ta shi koma gida Allah ya sa da ku da ilimin cikin aminci amin kuma mun ji sabbin waƙoƙi da aka yi wasu ma mun gode wani da gaske kuma sai a ba mu kasantin da kuma ƙara masarki lafiya. to mun gode kwarai da gaske da wannan soyayya da karamci kuma da aka yi har da wanda ya tashi na abunan da daidai da ƙur'ani ne yana kula da ba da kuɗi Umar Bashakur Umar Tanga to dukkansu masu wani gode da ya da kuma Allah ya karya zama yanzu za a yi addu'a na rufewa malam zai rubo. Allah ya sa a gama lafiya, Allah ka karbi ibadunmu, Allah ka amsa addu'o'inmu, Allah ka shafe kurakuranmu, Allah ka yafa zunubanmu. Allahumma ahsin aqibatina fil umuri kullaha wa ajilna min khizyi dunya wa min azabil akhirah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi. To ne mataba ya ji daɗi kwarai kuma ya gode da wannan zumunci yadda kuka taso ga azumi ga komai aka zo aka yi nishadantar da shi ga wannan tashi. To haka kuma shi al'adar tashi an yi to aka yi sadaka. To mataba ya ji daɗi kwarai don haka ya saka sadaka da 500 gare ku wanda zan za a samu a sha dabi a ci dabino a sha ruwan sanyi. Yana zira kuma godiya suna godiya da suke suna godiya kuma sai kun dawo zan tafi suna godiya da suke to bismillah sai mu je